menene alaƙar da take tsakanin Kiristoci da da'awar Sheikh Zakzaky, ko in ce addinin Kirista, Christianity da da'awar Sheikh Zakzaky? Alaƙa ce guda biyu. Ta farkon su insaniya, wato mutuntaka. Ta biyun su kuma addini. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya aiko mana da Annabi Muhammad ya bamu risala, wato Alqur'ani mai girma, ya ce mai hukunci da shi. Haka zalika addinin Christianity yana da ƙa'idojinsa da dokokinsa. Wannan ƙa'idoji da dokoki su ne alaƙar mu da su. Ta yaya sai ga zama suna da alaƙa da da'awar Sheikh Zakzaky? Ta yadda Sheikh Zakzaky kullum da'awarsa shine a zo a bi tsarin Allah, a ɗabbaka tsarin Allah, ya zama tsari da dokokin Allah su ne suke wato hawa kanmu, ba tsari da dokokin wasu bare ba Yahudawa. Haka zalika da'awar tana da alaƙa da Kiristoci ne ta yadda ya kasance su ma a tsarin dokoki na ƙasa ba ana yin hukunci ba ne da tsarin da addininsu ya zo masa da shi. Wannan shine alaƙar. Ba ana yin hukunci ba ne, ba ana masa hukunci ba ne da tsarin da addininsu ya zo masa da shi, kamar yadda ba ana mana hukunci ba ne da tsarin da addinin ya zo mana da shi. To muna so ne ya kasance duk wani ma mai addini ya kasance babin adala da babin addini da ya kasance kasantuwar shi addini. Wato muka ce addini muna nufin abin da ya danganci lahirar mutum ne. Magana ake ta lahirar mutum, kuma ana ma mutum hisabi ne gwargwadon abin da ya fahimta a rayuwarsa kuma ya aiki da shi tsakanin shi da Allah. Wannan shine abin da ake duba. To wannan addinin, duk wani addini da ke da ƙa'ida da dokokin da yake da su ko ya zo da shi, to kamata ya yi kowane ɗan addinin nan ya zama da wannan ƙa'idar da wannan dokan ake mai hukunci, ba da dokan wani daban ba. Don haka ba a mana hukunci da dokokin da Allah ya gindaya mana mu da muke bautar Allah subhanahu wataala. Haka ba a musu hukunci da dokokin da Christianity ya kawo musu. To amma a da'awar Malam Sheikh Zakzaky yana kira ne duka a ɗabbaka, a ba mu kowanne haƙƙinsa na addini. Kowanne ya zama yana tafiya ne akan fahimtarsa kuma daidai wa daidan abin da Allah yake bukata. Shi ne ai mun san cewa ba an aiko mana da Qur'ani ba ne kawai mu karanta mu yi bayani, ba aikatawa. Haka zalika ba suna da Bible ba ne don su karanta kawai su yi bayani, ba aikatawa. Da haka shirinmu wajen ganin cewa hukuncin wasu na rataya a kan wata, ana hukunta mu da dokokin wasu wanda ba na Allah ba, to wannan naƙasu ne, aibu ne, faɗuwa ne, ƙasƙanci ne ga musulmai da shari'ar musulunci. Domin kuwa a haka ba za mu bambance wa ya fi wani ƙarfi ba. Shin dokokin Yahudawa ne ya fi cancanta ko ya fi ƙarfi akan dokokin Allah, ko dokokin Allah ne suka fi ƙarfi akan dokokin Yahudawa, musamman ga abin da ya danganci musulmai da kuma Kiristoci masu addini waɗanda suke da littafi wanda ya zo musu da ka'idoji su ma, da ma sauran addinoni makamantan irin waɗannan. Za ka ga cewa dokoki na addini su ne suka fi ƙarfi akan dokoki na wani rayuwar banza, domin za ka samu wannan addinin ya zo da komai, da doka da ka'idar ta komai. To me ya amfani shi kenan idan ba za mu ɗabbaka ba? Wannan yana daga cikin dalilan da ya zama muna da awonmu muna kira, muna cewa kuma kowa da kowa muke kira, kowa da kowa. Amma abin da za mu zo mu kawo muku shi a season, bayan mun gama wannan season ɗin, wannan shine season 1 episode 9. To bayan mun kammala da wannan season ɗin, season na gaba za mu kawo muku wai ta yaya za a ɗabbaka wa'innan shari'o'in kenan. Ta yaya ne zai kasance ana hukunta Kirista da Bible? Ta yaya ne zai kasance ana hukunta Musulmi da Qur'ani? Za mu muku bayani a wannan season da insha Allah.